Likita wani hali yake ciki a yanzu? Halin da yake ciki ya tsananta. Gangar jikinsa ta ki ta amshi komai amma zuciya Kar dai ka ce ya mutu. sa ita ce ke fafutuka. Oke to me kawo hakan? Hakan ya nuna yana kokawa ne akan wani abu da yake so sosai ko kuma wani da yake muradi. Yalla bai, ka gano wanda suka farmaki minista kuwa? Zuwa gobe da safe zan kama wanda ya farmake ka yalla bai. Mutanen ka nawa ne a birni? 5,000 Kuma fa. yalla bai. Ni kuma 50,000 nake da. To wani mataki ka dauka? Na san yaushe. Ta yaya zan yi kuma me zan yi a kai? An magance matsala. Abin da ya faru sharri ne. To wani mataki za a dauka? Dole a dakatar da na gaba. Abin yi shine addu'ar Maritin Fawar kaya ka janyi ko? Dukkan su ba zan ƙi har ita yarinyar da ta zama sanadiyar faruwar wannan abu. Barma, ka ji shi fa Fawar ya ce ba zai hakura ba. Na fi ka karfin iko. Ba zan kyale fawar ba. To ko me yasa? Kashe man ɗana a gaban idanuna. Ita kuma sirikar ta kafa. Ita ma ba zan kyale ta ba. Asur yara na Barma.